Assalamu alaikum jama'a. A bidiyo na yau zan nuna muku yadda za ku tura mutum Xender ta Bluetooth. Dalilin yin wannan bidiyon shine akwai lokacin da zaka ga kana so ka tura mutum wani bidiyo ko wani hoto ko wani application ta Xender, amma ba shi da Xender a wayar shi, kuma ba shi da data balle ya downloading din Xender din nan. To shi yasa naga ya dace ne wannan bidiyon domin na nuna muku yadda za ku tura mutum Xender ta Bluetooth yayi installing sannan ka tura mai abin da zaka tura mai. Kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ku yi subscribing channel dina, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na irin waɗannan zafafa su wuce ku. Abin da ake yi shine hanyoyi guda biyu muke amfani da su, amma kafin sannan ka fara duba file ɗinka na wayarka ka ga cewa kana da Xender file farko kenan. Ya za ka gane? Ka shiga file manager, ka shiga APK, to sai ka duba applications ɗinka. Wannan files ne na application ɗin. Kaga kana da Xender? To kun ga bani da Xender akan application ɗin nan, akan APK files ɗina. Da kana da Xender za ka danne sai ka taɓa sharing sai ka zaɓi Bluetooth. Ina fata kun gane. To amma bani da Xender da zan tura mai file a wannan wajen. To za mu fara. Hanya ta farko da ake tura mutum Xender ba ka da file ɗinta kuma sannan bai da ita, hanya ta farko shine ka shiga cikin Xender kanta ka tura mi. Zan shiga cikin Xender ta. Ka taɓa can sama hannun hagu sai ka je more, ga wajen share Xender to other phone sai ka taɓa. Zai baka options kamar haka: scan QR code, sannan Bluetooth, sannan hotspot, share via WhatsApp, share via Messenger, share via message. Sai ka zaɓi Bluetooth, tunda a wannan takin kana so ka tura mai ne ta Bluetooth. Ka taɓa Bluetooth. In ka taɓa Bluetooth za a tambaye ka kai kunna Bluetooth ɗinka da discoverable naka, shi ma can ya kunna. Kana taɓa share, sun tambaye ni na kunna, na yadda. To gashi nan, in har ya kunna Bluetooth ɗin shi zan kama shi. Wannan ita ce hanya ta farko da ake tura wa mutum Xender ta Bluetooth, ta cikin Xender kenan. Hanya ta biyu shine in kana da ES File Explorer. ES File Explorer application ne da ake amfani da shi wajen backup ɗin file kowane iri. Ga ES File Explorer a sama, bari in fito muku da ita. Wannan ita ce ES File Explorer. Za ka yi downloading ɗinta. In kai downloading ɗinta za ka iya backup ɗin files da yawa ta amfani da ita. Ina fata kun gane. Amfanin nukan fa ES File Explorer suna da yawa. Na yi bidiyo a kanta, so ya kamata a ce a wayarka ta Android kana da ES File Explorer. Ka shiga cikinta, ka je app, sai ka nemo Xender app ɗinka. Ga Xender nan, ka danne ta, kai backup. Ga backup nan daga ƙasa. So wannan file ɗin na Xender da ba ni da shi da, yanzu na same shi. Ina fata kun gane. To sai ka je wajen file manager ɗinka, ka taɓa APK apps. To yanzu za ka ga ka samu file na Xender gashi nan daga can ƙasa, saboda na yi backup ɗin shi da ES File Explorer. Sai ka taɓa shi wajen share, sai ka zaɓi Bluetooth. To a wannan takin shi ma in ya buɗe Bluetooth ɗin shi za ka gani a nan. Wannan su ne hanyoyin da muke amfani da su guda biyu wajen sharing Xender ta Bluetooth. Idan mutum ba shi da Xender kuma kana so ka tura mai abu ta Xender kuma bai da data da zai downloading ɗin Xender, sai ka tura mai ta Bluetooth yayi installing sannan ka tura mai abin da zaka tura mai. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da tambaya ko wani ƙarin bayani za ka iya comment section, insha Allah zan baka amsa. Sai anjima.